abin da script ya nuna miciji ne za a jira ma a wannan yawa ɗan uwa da abokan arziki kamar yadda kuke gani BY Collection wani kamfani ne wanda yake hada muku takalma na gani na fada na zamani ko ba haka ba kun ga Bala shi ma nan yazo yayi packaging saboda kun san me takalma ne masu inganci masu quality karka suke a baka labari idan kaji ana quality BY Collection an gama muna da su kala kala kayan sample kala kala abare yi musu bayani irin takalma da kake da shi masha Allah kamar yace director yayi muku bayani muna da takalma na fadi na gani na fada sosai muna da su kala kala sai wanda kuke so muna da hapshi kala kala sai wanda kuke so nan ma duk gasu nan gasu san su ba duk muna da su kala kala takalma ne iri iri ne sannan kuma ba iyayen suka tsaya ba akwai ta kurkunan mata akwai na amare akwai da eh mana in dai kana san ka samu za ka ga ta kurkunan kala kala normal kayan lefin ka in za ka hada BY Collection ko ya tsado a jami'i nake ga amma yawa idan kana so ka hada lefe lefe mallan ai an tashi na maza na mata idan kana san pieces din idan pieces kake san siya kana nan garin Katsina to kawai ka zo shagon ɗan taba an ka zo ɗan taba anan zaka samu pieces sai kuma dealer kake so irin da yawa din nan ai an tashi za ka hada ka da mai kamfanin BY Collection idan zaka yi sari da karka bari a baka labari karka bari kanka nan kuma za mu ajje muku number wayar su yawa an ka kira wannan number nan duk ba inda kake fa ko a Nigeria ko a Niger ko a Ghana ko a Canada inda kana son takalman BY Collection kawai kai wa number wannan number magana an tashi inda takalma ne fa an gama